to janaba kala biyu ce, akwai ihtiyariya akwai kuma wacce take lazimiya. Wannan ihtiyari kai ka zaɓi janaba, kai ka kusanci matarka da kanka ka san da sanyin. Wannan kuma a littattafan fikihu tun daga hadari an gaya maka yadda za ka yi. Kada ɗayanku ya kusanci iyalansa sai ya taltali ruwa na zafi ko rusho da abin dafa ruwa. Kana gama janabar ka kai wanka kai jiran sallah. Wannan janabar ai ka san da ita. Wannan da ya samu kansa ya san da zai yi janaba ba shi da uzurin da zai dakata ya ce saboda sanyi ko kuma saboda babu ruwan ɗumi. Idan dai mutum ya san ya kusanci iyali ya samu janaba, dole sai tashi ya yi wanka kawai, ko da na sanyi ne ko da na zafi ne. In na zafi ne tashi ka nema. Bai kamata ma ka shiga janabar ba a littattafan fikihu baka taltali ruwan ba. Ka tabbatar janabar da za ka yi ga ruwa nan yana kan wuta, kana gamawa silka shi za ka yi kai wanka. Wannan muhimmi ne. Barin janaba ya daɗe a jikin mutum yana cutar da shi sosai, yana karya masa dafa'i. Masu zagin ka da yi da kai suna yi da kai yana samun ka yanzu za ka fara talauci, ka fara waiwai. Kwana da janaba ne, yanzu kai ta addu'a shiru. Baka ji ba mai martaba murabus sarki Sunusi na farko ya ce in dai mutum zai zama yana da janaba, zai rike janaba a minti 5 kowaye na fi karfinsa, na karya shi. Janaba ka yi janaba ka kwanta haka yi bacci, ina imani? Bai kamata ba. Amma janaba ba ta zaɓi ba, bacci ne ya zo ka samu kanka cikin janaba, to kana farkawa uzuri ya kauce, kar maza ka nemi ruwa. In ma zafi ne, to idan har garin neman ruwa an yi sallah baka samu ba, wannan uzuri ne. Amma lalle ka tashi ka nemi ruwa ka dafa. In dai sanyi zai cutar da kai, in ko na sanyi ba zai cutar da kai ba, maza ka yi wanka da ruwan sanyi ka fito kai sallah, musamman masu bacci saboda asuba ko da wani lokaci ne dai janaba kenan. Inda uzuri da za a yi da ruhusa ita ce janabar da baka san da ita ba ta same ka. Wannan ko da azumi ma tana samun mutum, kuma ba komai ya wanka ya tsarki ya ci gaba da azuminsa. Sannan ka farka wani bacci ya dauke shi yana tunanin alwala kawai zai tashi ya yi, yana farka ya ji shi cikin janaba, ko zai maza ya ce ya wanka. Ƙarshen ta an yi assalatu kafin ya tsarki, kila an tayar da sallah. Wannan ba komai, uzuri ne. Shi kuma uzurin baya dawama. Walle ka ce kullum za ka yi janaba, kullum baka samu asuba ba, kullum baka samu asuba ba. Idan ko kana son rayuwa lafiya, jikinka garau, zuciyarka garau, abubuwa su ta shigo ma kana dan nema, makaru ya ci, mai ta maye ka ta kama ka, to kakka daɗe da janaba. Kuma karkaci kana da janaba, karka sha, ka daure. In kuma har ya zama labudda sai ka ci ko sai ka sha, to ka yi alwala ta halatta abubuwa ta janaba. Wannan alwalar da ba ta karyewa, in kai alwalar nan kamboran fara ake ce mata, ga tsini ba ƙarfi. Alwala ce za ka yi iya nan ma, in kai ka kuskura baki ka shaƙa ruwa ka wanke fuska ta yi. In ka so kuma ka wanke iya nan, sai ka koma kai bacci. Kanka na ciwo, ƙila ba lokacin sallah ba ne. In kuma wani magani kake sha lokacin ya yi, ka sha. Wasu baƙi aka yi, za ka yi maza ka sallame su, sai ka zo ku gaisa. Kar ka je kana gaisawa da mutane ko kuma kana da janaba, ko ka zo kana shan ruwa kana da janaba, zai cutar da kai. Balle ta kai ka kana cin abinci da janaba, duk babu kyau. Kai maza kana janaba kai wanka. In ko ba haka ba ka sake kana daɗewa da janaba, to duk wani mugun da ya jefo ka sai ya kama ka, da ka karya dafa in kanka. Wannan baccin ba daɗi ba ne. Shi sa shaidan in janaba ta samu magidanci, sannan ne zai ji gajiyar jima'i, za a yi ta girgiza ka kai ta bacci don makiyasi nasara a kanka. Fita kasuwa ma ta gagara,
ko ka fita ba ciniki ka dawo kuma rai a ɓace. Janaba ce ba a sani ne, kakka bari janaba ta zauna tare da kai. In ɗan makaranta ne ka je a yi ta karatu ka kasa ganewa, jarrabawa ta zo kai ta kallon sili, barin janaba ne. Ko ne ya je ya yi zancen ka ya ce baka da kirki, wannan nan bai da mutunci, mugun mutum ne, wannan kalmomin sun isa makaro. Sai kai ta jin zazzabi, kai ta ciwon kai, aje a ce ba typhoid ba ne kuma ba malaria ba ne, kwana da janaba ne. Mutumin da yake zai tashi ya janaba da iyalansa, wannan ijtihadin ka yi shi ka kuma kasa ijtihadin wanka, ai bai kyau ba. Da haka wanda ya san yana kwana da janaba ko ya san yana bacci kafin rana ta hudo da safe, to idan ya shiga talauci ko ya shiga damuwar zuciya ko difference ya ciwon nan ya kama shi na damuwa ko kuma ya shiga matsalar talauci, to kar ya zargi kowa sai kansa. An san mu fiye da yawa muke hawo tsaya. Allah ya datar da mu. Na'am.